Assalamu alaikum. To kamar yadda mutane da dama suke ɗauko lambata daga TikTok suna min magana ta WhatsApp don Allah ya nake haɗa bidiyo irin wannan na ƙwarin daji da nake ɗorawa saman akawun ɗina. Muku bayani yadda nake haɗa su komai da komai. Ni kuma zan nuna muku da Hausa ne fa nake komai ba da wani yare ba ko Faransai ko Ingilishi. A'a, wannan ni bana aiki da su. Komai nau da Hausa ne nake yi. Daga samo prompt na hoto zuwa bidiyo komai da Hausa ne. So abin da ya kamata a ce ka yi in dai ka niyya haɗa ire-iren wannan bidiyo kan, ya kamata a ce kana da wannan app ɗin guda biyu, ChatGPT, Gemini. Wannan app ɗin in dai duk yaren da ka zo musu da shi suna jin shi. Hausa, Faransai, Ingilishi duka waye wace ƙaniya da sauran duk wani yare da ka zo da shi nan wannan app ɗin suna jin shi. To ni da Hausa nake aiki da su gaskiya. Bayan ka samu wannan app ɗin guda biyu ChatGPT, Gemini, ya kamata a ce kuma ka samu na samo bidiyo inda bayan ka samo bayananka daga can wuririn komai da komai kuma za ka zo ka samo hoto da bidiyo. To ya kamata a ce kana da wannan chat ɗin. Duk da dai yanzu mutane da dama sun bar aiki da shi. Ni ma dai na jima ban yi aiki da shi ba gaskiya. Sai wannan app ɗin wannan gaskiya da shi nake aiki. Don yawancin aikina ma da shi ne nake saboda gaskiya yanzu kafin ka samu wani app mai ba da bidiyo mai quality kuma kyauta gaskiya sai an bincika. Babu shi ma dai ni yanzu ban san da shi ba amma ni da wannan nake aiki. So kar in cika ku da surutu. So abin da ya kamata ka yi bayan ka samo wannan abubuwan da na nuna ma shine ka tabbatar kana da wani takamaiman labari wanda a kan shi ne za ka tafi da bidiyonka. In kamar irin bidiyo kan da ni nake haɗawa kake so ka haɗa. In ka saki na ɗaya yau gobe ko jibi za ka saki na biyu. Ya kamata a ce kana da wani labari guda wanda a kan shi kake tafiya. Idan kuma ba ka da kana so ne ka tsara labarin, ya kamata ka nemi ChatGPT ko Gemini. So amma ni da Gemini nake komi ta nan ne nake samo labari amma bari in nuna muku. Yanzu misali na shigo Gemini gashi. Zan zo sai in rubuta mai cewa ina so a bani yanzu gashi misali ne zan muku. Ina so a bani wani labari wanda zan iya haɗa drama da shi. Yanzu gashi kuna gani ina so a bani wani labari wanda zan iya haɗa drama da shi. To bayan ka rubuta amma abin da ya kamata ba wai yadda na rubuta ba za ka rubuta. A'a, kai za ka je ka yi tunani da kanka. Shin wane irin labari ne ya kamata a ce na yi amfani da shi? Sai ka saka ma labarin suna. In ka zo ka rubuta kana son labarin kaza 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 to ka yi samun labari yanda ya kamata kuma kai ma za ka ji daɗin abun sosai gaskiya. Saboda in ka ce ka biye ma AI duk labarin da ya ba ka kai aiki da shi to gaskiya kana rawa. Wallahi saboda AI wani lokacin gaskiya sai a hankali. Yanzu gashi kuna gani dai ya ba ni wannan babban tunani ne don gina wasan kwaikwayo drama mai kyau. Kana buƙatar labari mai ɗauke da rikici, conflict ko meye. Ni fa ba wani yare ba nake ji sosai da ya wuce Hausa. Saƙo mai ƙarfi da kuma darasi. Ga wasu zaɓaɓɓun gajerun labarai guda uku waɗanda suka dace a mayar da su wasan kwaikwayo. To kuna gani yanzu gashi dai duk abubuwan da ya tsara saboda in na ce zan tsaya ana ta karantawa abun za a ɗauki dogon lokaci. Kuna gani fa komai Hausa ce gashi nan ya rubuta. To amma ni yadda nake yi gaskiya in na samu labari daga Gemini ina aiki da labarin farko ne. Bayan na samu labarin farko nakan yi watsi da shi kawai sai in zo
in nayi aiki da labarin farko zan ce a bani prompt na hotunan da zan yi aiki da su amma jaruman ina so su kasance kaza ko kwaɗi ko burwai dai da sauransu zan gaya mai kuma son nake su yi kama da mutane amma siffofinsu irin na mutane amma kuma burwai. Zai bani prompt, bayan ya bani prompt yanzu misali kuna gani bari in zo nan inda nake haɗa dabinon zinare. Yanzu wanda suke kallon dabinon zinare ai kuna gani gashi. Yanzu gashi nan misali kuna gani yana. To amma ainihin kuka diba da labari ne to na aiki da farkon labarin ne amma tun daga farkon kawai nayi watsi da labarin. Yanzu haka ban san inda zan je ba in diba in nemo wannan labarin. Kawai na dai aiki da farkon. Kuna gani abin da aka rubuta ga shi wannan ɗin gashi nan bayar da shawarar hoton AI. To nan hoto ne na zo da shi nan sai na ce ina so a bani prompt na bidiyo ina son hoton yayi kaza yayi kaza aka bani. To daga nan ne da na je na yi aiki da wannan prompt ɗin na je na ga bidiyon ya hito yadda ya kamata kawai sai na ci gaba da aiki da nan. Komai da nan ne nake wannan dabinon zinare duka masu kallon shi ta nan ne duka nake komai don ban da network sosai. Da kun gani har farkon shi. So amma yanzu abin da ya kamata mu yi shi ne ku yi haƙuri. Ba zai yiwu ba ace gaba ɗaya zan iya duka yadda ake yi saboda yanzu haka ma bidiyon gaskiya yayi tsawo sosai saboda mu nan gaskiya muna da matsalar network. Wallahi sai dai mu haɗe da ku a bidiyo na gaba. Abin da nake nema daga gare ku shine ƙwarin gwiwa, like da subscribe kar ku manta. Wannan shine ƙwarin gwiwar da zai sa in ci gaba da nuna muku komai da Hausa. Kar ka ce ba ka jin Faransanci ko Ingilishi. Wannan nan ni dai wajena komai Hausa ne. In ka zo nan komai da Hausa ne za ka koya. Bidiyo na gaba in sha Allah zan nuna muku yadda ake samo hoto da mai da shi bidiyo. Har mu kai ga yadda ake ɗora murya da komai zan nuna muku in sha Allah. Ina neman dai haɗin kai daga gare ku kawai shine abin da nake buƙata.